danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu na musamman a kowane lokaci. Mun gode. Sun ci kai na a cikin hannun baƙin ciki a kamar na abin da ya faru gaskiya sai da tsayan gode wa Allah da abin da ya faru da ni da ya wuce karfin kowa annan abin ya same shi kuma an ce kullum sun za a aikatar dukkan mai rai mamaci ne saboda haka na yi tawakkali amma abin har in mutu ba zan manta da abin a cikin zuciyata ba gaskiya mutanen da suka mun haka ba su man adalci ba su ga duniya adalci ba yarinya ta dawo daga makarantar alkur'ani Allah saka min da alkhairi gaskiya kuma ina godewa jami'an tsaro na ƙasar nan gabaki ɗaya wanda suka yi ƙoƙari aka samu wannan abun. Allah ya bi mana haƙƙinmu, Allah ya bi mana haƙƙinmu. Gaskiya ina muku godiya, ba zan iya muku godiya kai Allah ne kawai. Allah ya saka muku, Allah ya saka muku da alkhairi.